بسم الله الرحمن الرحيم. ولا طب انا احنا ولا ما طلعش يا سلام عليك. سلام عليك. مالك انا؟ لاشي مالا نايم وانا ما فرحين لاشي ولاشي مالا نايم وانا ما فرحين تو تو وانا بيا غيني كنا ولاشي ما فرحين اي لاشي نايم ما فرحين وانا غلا بيا كنا تو داي ما كان نسيا مالا ولاشي تلاشي ده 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 نهون تاني نايم بسيجيا نا نادينكا نايم ده نايم وانا ما فرحين سيري ما فرحين وادو اكان راقومينا ni mafarki muna mafarki na da nayi nayi mafarki na ni ban wado ba ni ban yi sama sosai ba ina da tsaka tsaki dai a to tabbaci to akwai da tsakan ya lalace akwai da tsakan lalace to ai din da mamina ne ai din da kace kai ba ka sama ba ka kasa ki dauko ne wata kila kai ne zaka duka bashi ai da kai da shi to wallahi wallahi tallahi malam ga wannan mafarki na ban yi shi ba ga shi ba wallahi wannan mafarki na dalgu ne za su mutu eh dalgu duka za su mutu wallahi wallahi tallahi na wannan mafarki na ni ban yi irin ku na tsinanin malamai irin ku na tsinanin malamai